عشيتها أم الم هو يرضع إلى أختها أم كلثوم بنت أبي بكر الصديق، فقالت أرضعيه 10 رضعات حتى يدخل علي. قال سالم: فأرضعتني أم كلثوم 3 رضعات ثم مرضت فلم ترضعني غير 3 رضعات، فلم أكن أدخل على عائشة من أجل أن أم كلثوم لم تتم لي 10 رضعات. وحدثني أن مالك يا هذا تدني أن مالك يا كرودك إمام المذهبي عن نافع يا كرودك نافع أن سالم بن عبد الله سالم بن عبد الله أن سيدي عمر أخبره يا جيا مسجي ويا جيا شمال النافي أن عائشة وسيرتنا عائشة أم المؤمنين باب المؤمنين أرسلت به تا أيكا دشي وهو يرضع لوكتين ينا لاقوك ينا جاليلي إلى أختها زواج إرقوتا أم كلثوم أم كلثوم بنت أبي بكر أسيدي أو بكر فقال ستتي تجايا ووا أن أي كان كو إر أي كان واتشتها لونن جنجلي دشي إن كنجي تجايا متتشيوا أرضعيه 10 رضعات يالا نسوني كي شاير دشي شاير واغوما حتى يدخل علي دومين إن يا جلما يا يشبوها وجينا كيسي. قال سالم سالم يتي فأرضعتني أم كلثوم 3 رضعات سي أم كلثوم تشايدني شاير وأكو ثم مرضت إنا يا الله بابي الله سيريش لا بي أتكايد إتا فلم ترضيني حكا أبن يتبي har muka rabu da ita bai ta shayar da ni ba ghaira 3 radaat in ba shayarwa 3 ba kuma abinda ake nema shayarwa 10 falam akun adkhulu ala aisha ta wannan dalilin shi yasa ina ji ina gani in nazo wajen aisha sai dai in yi sallama a ce da ita kaza kaza ba zan iya shiga ba min ajli anna ummu kulthum saboda ummu kulthum lam tutimma li 10 radaat bata cika man shayarwa 10 wacce ake neman ayi ba to abin da yasa nace mu dawo nan wannan shi zai mana shimfida zuwa ga bayanin wato abin da nake so zan yi bayani akan su na wajen da muka kwana rana ita yau a farkon musulunci an ba da wata dama ga sahabbai cewa ku shayar da waɗanda kuke so su shiga wajenku shayarwa 10 ko kuma shayarwa 10 idan aka yi ta tana matsayin tamfar wanda ya sha nono wajen mace kuma an riga an san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da dangane na haihuwa yake haramtawa na aure to dangane na shayarwa yana haramta shi wajen auratayya da kuma kulla zumuntakewa to wannan magana ta 10 radaat magana ce mansukhiya duk da yake daga baya 10 radaat aka ce sai aka zo aka rage aka ce 5 radaat shayarwa 5 ma tana matsayin shayarwa 10 to da wannan na farko 10 da 5 shayarwa 10 ko shayarwa 5 dukkan su an shafe su duk da yake cewa malaman da suka bi diddikin wannan maganar sun ce sayyidatuna Aisha ita tafi kowa makalewa wannan magana da aka tambaye ta sai ta ce har manzon Allah yayi wafati ana karanta wannan a cikin alkur'ani to amma su malamai masu tace abubuwa suka ce ai alkur'ani ba za ta yiwu
a ce mutum ɗaya zai ji shi ba kuma a ce a yadda alqur'ani ne ba maganin abinda sayyidi abubakar ya shirya da shi da manyan sahabbai lokacin da ake so za a rubuta alqur'ani saboda waqi'a da ta'abku aka kashe wasu makaranta mutum 70 ai kaga wannan shi ya jawo sayyidi a Umaru ya zo ya ba sayyidi Abubakar shawara cewa lalle lalle ka sa a rubuta alqur'ani aje yace Abubakar Umaru kanka daya yace ni ko nake kai daya kake son ka sa ni abinda annabi bai yi ba wace duniya za ta dauke ni wace lahira za ta dauke ni yace annabi bai yi ba amma abin ya kama ayi yayi tsalle nayi tsalle muka hadu muka daidaita ya fahimce ni yace to Umar wallahi na fahimci maganar nan taka daidai ne na yadda aka ce to wa za a sa aka ce to ga sakataren annabi sayyidi Zaidu dan Sabitu aka kira shi aka ce kai sayyidi Zaidu zauna kaji kaji abinda muke so za ka yi yace wa ni aka ce kai fa yace kuna wa Allah ku yafe man wannan wahala wallahi gara ku ce in yi gammo in dauki dutsen Uhud in dora aka yafe man sauki da wannan abun abinda annabi bai yi ba ku ce in yi wace sama ce wace inuwar wace sama zan sha wace kasa ce za ta iya dauka ta ku canja tunani wannan ba za ta yi ba suka ce Zaidu ka fahimce mu kaji kaji abin da ya faru sahabbai fa makaranta 70 aka kashe lokaci daya to idan abin nan ana ayya za ka ji ta musu ina da Umar ne saboda haka sayyidi Abubakar yayi kokari ya gansar da Zaidu aka ce to ga ka'idar da za a aje kai Zaidu babu wata ayar da za a ce baka santa ba akwai mutane wanda tun zamanin manzon Allah sun haddace alqur'ani wa'annan mutane su ne aka sa yan committee wa'anda za su ce haka yake amma kuma kai da zaka kawo ayar ba a yadda ka kawo ayar ba sai ka kawo shaidar mutum biyu bayan wa'annan yan committee mutane ne kamar 7 wani kauli aka ce sun kai mutum 11 wa'anda suka haddace alqur'ani a zamanin manzon Allah to suna nan to kuma ga sakataren annabi to kuma ga shaidu mutum biyu nawa na wanda yace wannan aya tana cikin alqur'ani duk ayar da ka sani a haka aka tabbatar da ita to saboda haka wannan aya ashar rad'atin ko khamsa rad'atin idan ma alqur'ani ne to mansukhi ne abin an shafe shi baya cikin abinda za a dauka alqur'ani ne tunda mutum ɗaya kawai ya kawo maganar to wannan shine abin da suka faɗa to ita sayyidatuna Aisha tana cewa to a tura tana tura yaran da take son in sun girma su rinka shiga wajenta wajen yan uwanta su shayar da wannan yara kamar yadda yanzu ya faru a haka ta tura ainihin wato sayyidi Salim zuwa wajen Ummu Kulsum ta shayar da shi shayarwa uku na farko kenan na biyu maganar shayarwa wani abu ne tun zamanin jahiliya ake yin sa ma'ana idan mutum wance ta shayar da shi to shi kenan ba zai aure ta ba zai auri danginta ba na wajen uwa da na wajen uba duk gaba daya to kamar yadda na faɗa kawai matashiya nake yi idan muka ci gaba a can bayanin zai ƙara warwara وحدثني عن مالك عن نافع أن صفية بنت أبي عبيد أخبرته أن حفصة أم المؤمنين أرسلت بعاصم بن عبد الله بن سعد إلى أختها فاطمة بنت عمر بن الخطاب ترضعه 10 رضعات ليدخل عليها
وهو صغير يرضع ففعلت فكان يدخل عليها. وحدثني المالكي هذا تدين المالكي يا كربو دغ امام المذهبي النافعي يا كربو دغ امام نافع ان صفيه تيوا صفيه بنت ابي عبيد ير ابي عبيد اخبرتها تا شيدا مسا تا اخبرته تا غيا مس تا غياوا سيدي نافع ان حبست تيوا سيدتنا حبسه ام المؤمنين ارسلت بعاصم بن عبد الله تا ايكا دا عاصم دان عبد الله دان سعد الى اختها زواج قوتها فاطمه بنت عمر فاطمه ار عمر دان خطاب ترضعه تشاير دشي عشر رضعات شاير وغوما ليدخل عليها سبودا يشيغا وجنتا ان يا جرما وهو صغير اما لوكتين دا اكي wannan magana yana yaro yardau fa fa'ala sai ta aikata haka fa kana yadkhulu alaiha hakan kuwa akai fa kana yadkhulu alaiha ya kasance yana shiga a wajenta lokacin da ya girma saboda an cika ka'idar da aka nemi ayi hakan to wannan zai nuna mana cewa wannan tsari ya karbu ana aiki da shi amma saboda ka'idar da ta zo ta daga baya cewa ba a izna da shayarwa sai wacce aka yi a lokacin da ake bukatar nono amma idan nono ya zamanto a matsayin fahimta ta malamai na ilmun nafs to ba ya da ma'ana a wajen shari'a a wajen malaman shari'a idan ba a manta ba na tuna mana cewa malamai na ilmun nafs suna ganin nono wani kayan kurasa ne ma'ana wani kaya ne na kwadayi kamar yadda Imam al-Busiri yake cewa wan nafsu katifli in tahmiluhu shabba ala hubb ar-radai wa in taftimhu yanfatimi kaga anan wato yana nuna cewa nono shan nono wani kayan kurasa ne irin yadda goro yake kama mai cin sa sigari take kama mai shanta haka nan wato shayi yake kama mai shan sa to haka nono yake to ta wannan fahimtar eh haka ne amma ita shari'a ba ruwanta da wannan fahimtar ta malaman ilmin nafs wace fahimta shari'a take izna da shi fahimtar cewa nono wani abu ne da Allah da shi yake gina jikin jinjiri da nono ne Allah yake gina kasusuwa na labubu nono ko ba zai samu ba sai idan namiji ya kusanci mace saboda haka ne idan har namiji ya kusanci mace to haka wannan zai sa nono ya samu idan ya samu to kaga shi wanda ya zama dalilin samun nonon nan to yana da daraja ta girmamawa da rusunawa ta yadda ba za a auri wani wanda yake jingim da shi ba saboda tunda an sha nonon da kusantar sa ga mace samar to shikenan ai zumunta ta kullu wannan yace fahimtar musulunci ko kuma zaka ce yace fahimtar mutane zamanin jahiliya amma musulunci ya tabbatar da wannan fahimtar saboda musulunci ya nuna cewa ba wai dukkan abin da mutane suke yi yake condemning din sa ba a musulunci ya yadda mutane suna da mutunci musulunci ya yadda mutane suna da tausayi musulunci ya yadda mutane suna da halaye masu kyau amma suna da na banza to in yazo yaga sun aikata halaye na banza sai ce to banda wannan in sun aikata aiki na jahilci shi aikin jahilci wato tafiya ce a jeji kaga ba ran da za a samu hanya to sai musulunci ya ce a ba wannan a kama wannan to amma in aka zo da abu mai kyau sai ce a ci gaba da shi kamar yadda gashi musulunci ya tabbatar da mai wannan tsari na wato salakuta ko zumunta ta mai ta wanda aka sha nunan sa na'am wa hadathani an malik an abdurrahman ibn alqasim عن أبيه أنه أخبره أن عائشة زوج النبي
صلى الله عليه وسلم كان يدخل عليها من أرضعته أخواتها وبنات أخيها، ولا يدخل على من أرضعته نساء إخوتها. سالك جاركاتو أديدي داوا ايبان غنكو ولي جيدي جيتو فلا دن وحدثني المالكي يا هذا انتدني المالكي يا كتبودك إمام المذهبي عن عبد الرحمن بن القاسم يتي يا كتبودك عبد الرحمن بن قاسم عن أبيه يا كتبودك بابنسا أنه شي عبد الرحمن بن قاسم أبواتو بابنسا أخبره يا كيا مسا أن عائشة تيوا سيرتنا عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ماتم زان الله سيرادا أمشي تبتا قريشي نعم كان يدخل عليها من أرضعته أخواتها واندا ينقوانتا أخواتها جمع أختني ينقوانتا ماتا واند سكا شايدا شي kaga ita a wajen a wajen sa ta zama tomi yar uwar uwa ta zama khala kenan aw banatu akhiha ko kuma ƴaƴan dan uwanta ƴaƴa mata na me ƴan uwanta maza ƴaƴa mata na ƴan uwanta maza kaga anan ta zama tomi kakarsu ko kuma yar uwar uwa ta ƴaƴan kaga dai kaka kenan to waɗannan idan aka suka shayar da mutum to kai tsaye zai shiga wajen Aisha babu wani hijabi tsakanin su wala yadkhulu alaiha amma man arda'ahu nisa'u ikhwatiha man wanda nisa'u ikhwatiha matan ɗan uwanta suka shayar da shi kafin aure ya auku tsakanin su to babu alaka tsakanin su babu zumunci tsakanin su saboda me malamai masu bayani akan wannan suka ce saboda babu dalili kawai dan su matan sun shayar da su daga baya ƴan uwan suka aure su to ina dalilin da za a ce sarakuta ta shiga tsakanin su shi wannan yaron ya zai shigo wajen ta amma bayan ƴan uwan nata sun aure matan sun kusance su nono ya bubbugo saboda dalilin kusantar su yaro ya sha to shikenan ko ta halin kaka wannan zai shiga wajen Aisha kai tsaye to malamai masu bayani akan wannan suke cewa magana guda biyu ce anan akwai idan mutum yaje a cikin aujazul masalik shafi a juz'i na 13 shafi na 513 yana cewa wa amma nisa'u ikhwatiha matan ƴan uwanta faman arda'athu qabla an yatazawwajahunna kafin su ƴan uwansa auri matan anan ake yatazawwajahu ikhwatuha kafin ƴan uwansa zama sun aure ta sun auri matan ƴan uwanta zama sun auri matan anan ne ita Aisha take da magana cewa waɗannan ba ta da alaka da su lam yakun yadkhulu alaiha ba sa shiga a wajenta akwai littafin da ake cewa at-ta'liqul mumajjad juz'i na 2 shafi na 593 shi kuma in ka duba za ka ga yana cewa idza kana al-labanu min ghairi ikhwatiha idan nonan waɗannan matan ba daga ƴan uwanta bane ma'ana daga baya auren yazo ya auku amma su matan sun samu ƴaƴa sun shayar
kafin su hadu da ƴan uwanta to ba ruwanta da su yawa ya fito yayi kiyo wa haddasa to tunda ya fito abinda malibai suke cewa a lura da wannan maganar da kyau wannan magana tana tafiya akan wata kaida da suke cewa ita Aisha a wajenta namiji to fa ba a izna da shi a wajen sha'anin me shayarwa saboda kadiyar da ta faru tsakaninta da Qais mun yi hadisin baya wanda annabi yake cewa ki bashi amminki ne tace annabi to ai ni a wajen mace na sha ba shi bane ya shayar da ni annabi yace na gaya miki to alayya hali it sayyidatuna Aisha sune mata tawili da wannan maganar sune mata tawili da wannan wasu suke cewa a'a Aisha in dai nassin na manzo Allah ya tabbata ai ba yadda za ta saba masa sai dai wannan abinda suka fada na daga bayan nan shine abinda ita take izna da shi wanda shi yasa kuma ba a fahimce ta bane shi yasa ake ganin yaya na to sai wannan wa haddathani an malik an ibrahim ibn عتبة أنه سأل سعيد بن المسيب عن الرضاعة فقال سعيد كل ما كان من الحولين وإن كانت قطرة واحدة فهو يحرم وما كان بعد الحولين فإنما هو طعام يأكله قال إبراهيم بن عتبة ثم فعلت عروة بن الزبير فقال مثل ما قال سعيد بن المسيب وحدثني عن مالك يا اذا انت ان مالك يا كربو daga imam al-mazhabi an ibrahim ibn utbata ya kabo daga sayyid ibrahim dan utbata annahu shi sa'ala sa'id ibn al-musayyib ya tambayi sayyid ibn al-musayyib akhir al-mutaqaddimin an ar-radaati akan sha'anin hukuncin shayarwa ko tsarinta fa qala sa'id sayyid ibn al-musayyib yace kullu ma kana fil hawlaini duk shayarwar da aka yi a cikin shekara biyu daga haihuwar jinjiri to wannan wa in kana qaratan ko da digo daya ne to wannan maganar shine abinda aka yi ittifaki a kansa yawa shayarwa kuma ko ta yaya aka shayar din to ya shiga cikin haramci ko ta halin kaka aka shayar ya shiga cikin haramci ma'ana nasaba ta auku anan abinda ake cewa ko ta halin kaka da mace za ta matsa nono a hancin yaro inda ya shiga cikin sa ciniki ya kullu balantana al'adar da take gudana tsakanin mata yaro yana kuka uwarsa ba ta nan wata ɗauka ta dunguna masa nono ya sha to wannan dama shi ke nan fanfanfan babu wani abu tsakaninsu malamai suka ce da za a ɗura ko a ɗiga suka ce kai ko da a sirinji aka sa nonon aka tura inda ya shiga ciki shi ke nan suka ce kai ko da dama shi aka yi da abinci aka dama nonon da abinci to shi ke nan kawai magana ta shiga abincin yaro ne jariri shikenan sai aka matsa nonon aka dama da shi inda yaron ya ci abincin to shikenan magana ta kullu to kaga idan wannan magana ta zo ita ce final ma'ana ita ce magana ta karshe kaga babu maganar ma asharar rada'atin hamsar rada'atin ko asharar rada'atin ko da tsotsawa ɗaya ne to shikenan magana ta abin nan ta zama daban to wannan kamar yadda na tunatar da mu kwanaki ya kamata a dada ilmantar da mata wannan ilimin domin ana nan ana kwakaliya da yawa mutanen da bai kamata su yi aure tsakaninsu ba suna yin aure tsakaninsu shi jama'a mu gane
abinda yasa shari'a take so a kiyaye ta shine idan kaga takaddarci yayi yawa to da walakin fa in kaga takaddarci yayi yawa to da walakin gor amiya saboda haka ake kaffa kaffa shari'a take kaffa kaffa wajen me wajen nudufa kuma Allah ya roki mata ya ce dan Allah su yi wa Allah su kare mutuncin mahaifarsu domin mace ce kawai za ta iya kare mutuncinta in ba tsoron Allah ba ba abinda zai hana mace ta kare mutuncinta to saboda haka Allah ya roki mata yace dan Allah su daure su kare mutuncinsu kada su kai wa wani dan da ba nasu ba domin me domin akan samu ba wai to magana ce dai wannan tana da yalwa amma dai tushen ta kula da shari'a kuma tushen wannan lamari mata su ji tsoron Allah su kare mutuncinsu mata su ji tsoron Allah su san cewa wanda duk suka shayar da shi nono koda a mota ne ya kamata su rubuta mun yi tafiya ran kaza ga watan kaza wata mace mai suna wance tana da danta mai suna wane yana kuka na dauka na dunguna masa nono na ya sha ta rubuta ta aje ba san mai zai zawo ba ba san mai zai dawo ba idan akwai wannan rubutun sai a ce ai ba aure tsakanin su amma idan ya zama an yi ba a sani ba to shikenan umirna an nahkuma bil zahir wallahu yahkum bil batin an umarce mu yi aiki da zahiri baɗini kuma Allah shi zai jibince ta amma dai muna rabkana muna sakaci ko mata mu suka fi mu sakaci eh na malam kadir na'am wancan dai maganar wanda aka dora masa ya fita na'am kuma waɗanda aka ko dura ko ɗiga ko aka kaɗa abinci na'am shi kuma wannan uwarsa ba gidan take ba zuwa ake da shi yana rarrafe na'am kuma ita mai matar gidan na'am wata matsala ta faru wanda ake zuwa amfani da nono na'am magani na'am sai aka aika aka karbo a wajen wata na'am sai aka ajiye aka aji na'am kafin a aiwatar da shi ya dauka ya sha kuma sai ya barar da kansa ya baras to ba sa nan to karawa to abin da ya daba ya kan kai bakinsa sai aka zo aka tarar gashi ya barar da wannan nonon sha ciriki ya shiga ciriki ya shiga wani alƙadir ai wa'in ko ɗigo ɗaya ne ba wai massa ba ka san massa shine tsotso to akwai abin da yafi tsotso digo walau kadaratan ko da digo ne inda ya shiga ciki shikenan yawa na'am to shikenan sai mu ci gaba da karatu wa haddathani al-Maliki ya zanta da al-Maliki ya karbo daga Imam al-Mazhabi an Ibrahim ibn Utbata ya karbo daga Ibrahim dan Utbata sa'ala annahu shi sa'ala sa'id ibn al-musayyib shine na karanta to gaba za mu yi kenan ko wa haddathani an malik an yahya ibn sa'id annahu qala sami'tu sa'id ibn al-musayyib yaqulu la rada'ata illa ma kana fil mahdi wa illa ma anbata al-lahma wad-dama وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كبر رجع إمام المذهبي أن يحيى بن سعيد يا كبر رجع يا بن سعيد أنه قال شياتي سمعت سعيد بن المسيب نادي سعيد بن المسيب يقول هنا شوا لا رضاعة سيدي أم أبو جنجاني نكودك يوه يقول هنا شوا
la rada'ata babu shayarwa ma'ana ba a izna da wannan shayarwar shayarwa ce illa ma kana fil mahdi sai abinda aka yi ana cikin tsumman goyo yawa amma idan mutum ya fita daga tsumman goyo to shikenan ba me dan ya sha nono kawai sadak ba wani haramci yawa amma idan mutum yana cikin tsumman goyo to amma ana malamai suka ce to tambaya idan an yaye shi fa bai kai shekara biyu ba an yaye shi suka ce duk da haka nan ma magana ta tabbata tunda dai nonon nan ba da shi ya dogara ba ya dogara ko da saralak ko da madara ko da wani abu to shikenan in ya sha ya sha iblis yawa in dai an yaye shi wa illa ma albata al-lahm wad-dama ko kuma in ba ana tsumman goyo ba ma'ana ana cikin shekara biyu ko kuma abinda ya tsirar da nama ya tsirar da jini ma'ana abinda kamar yadda na tunatar da mu cewa fahimtar musulunci a wajen shayarwa da shayarwa ne Allah yake tofar da naman jinjiri da nono ne Allah yake karawa a kashin jinjiri kwari kuma kari da shayarwa ne Allah yake baiwa yaro kariya ga barin kamuwa da kwayoyin cututtuka da wannan yaro za a bashi nonon uwarsa ya rinka sha wannan kuma a rinka bashi nonon tinkiya ko nido to wannan yaron shi yafi kasada kamuwa da kwayoyin cututtuka amma wannan wanda uwarsa take shayar da shi to yana da kariya daga Allah saboda nonon uwar yana cike da wato cikakken da dangogin vitamins yawa duk wani vitamin da dan adam yake bukata yana nan cikin nonon uwa kuma bayan wannan kenan ko nonon uwa yana cike da baiwa yaro hazaka ta fahimtar abubuwa yaron da yake shan nonon awaki ko kuma ake shayar da shi nonon nido fahimtarsa da hazakarsa ba za ta zama ɗaya da wanda ya sha nonon uwarsa ba banda wannan akwai ƙari wanda a na biyar Malam Abdulkadir a rinka lissafi wanda ya sha nonon uwarsa har ya kai ya wadata ga barinsa za a samu tausayi wanda shi ke kawo imani amma wanda bai sha nonon uwarsa ya koshi ba akan samu mutum ne mara tausayi da kuma kekashewar zuciya wanda ya sha kai a bari haka Malam Abdulkadir wanda ya sha nonon uwarsa za ka same shi akwai abinda ake cewa zumunta saboda girmama uwar da tausaya wa uwar da kuma da claiming wato yana jin shi fa uwarsa ita ta shayar da shi amma wanda bai sha nonon uwarsa ba ba ruwansa da zumunta to saboda haka mata su yi kokari su rinka shayar da ƴaƴansu amma maza su yi kokari su ciyar da matansu halak domin daga abinda suka ci ne ake samun nonon ta wani bangare yawa yawa ta wani bangare domin wannan bangaren bangare ne da shari'a ta ce uwa wal walidatu yurdi'na auladahunna to yurdi'na auladahunna
kasa za su ci kaka abinci za a bayar to anan ne ake buƙatar uba ya mika kuɗi na halak malak uwa ta ci ta shayar da ɗansa nono na halak malak kaga anan ba akwai tangarɗar bangare na biyun wannan dan wannan tagwai ne wannan shine dai to ɗayan ko shine kusantar miji shi yake bubbugar da ko yake bude pipe din nono idan mace ba a kusance ta ba yadda za a yi pipe din nonon ta ya bude to wannan shine amin amin na'am abin da yake tambaya a nan shine na'am wannan ya dai da kanwa na'am kanwa ce ta riga haihuwa kafin ya na'am ita ma ya sai haihuwa na'am ana cikin goyon su ga baki daya sai rahin lafiya ya kama kan kanwa to zai zai kama shi ke ka mallaka idan ko sai a kawo shi ne ya to shikenan kashin magana shine ai shine yanke kayan wannan yar kuma ai shikenan karshen maganar eh karshen magana kenan duk abinda zumunta take hanawa ko take sawa shan nono yana sawa ko ya hana kenan وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول الرضاعة قليلها وكثيرها تحرم والرضاعة من قبل الرجال تحرم قال يحيى وسمعت مالكا يقول الرضاعة قليلها وكثيرها إذا كان في الحولين تحرم وأما ما كان بعد الحولين فإن قليلها وكثيرها لا يحرم شيئا وإنما هو بمنزلة الطعام وحدثني المالكي هذا انتدني المالكي يا كبير إمام المذهبي عن ابن شهاب يا كبير ابن شهاب أنه كان يقول يا أكسن شينا تشيوا الرضاعة شاير وقليلها أمي سيس انت وكثيرها دمي يوانت تحرم تنا حرمت wato abinda nasaba take haramtawa warada'atu yace shayarwa min qibalir rijali daga bangaren maza to harimu ita ma tana haramtawa anan min qibalir rijali ma'ana duk dan adam din da ka sani bangare biyu ne akwai bangaren maza akwai bangaren mata ma'ana akwai bangaren uwa akwai bangaren uba to wannan shine ake cewa duk bangarorin yake hanawa yawa duk bangarorin yake hana bangaren maza da bangaren mata abinda dai nasaba take hanawa take haramtawa to nono ma ya hana yawa ko namiji ne ko mace ne ko bangaren namiji ko bangaren mace anan abinda malamai suke bayani wajen sha'anin shayarwa daga yaro tsotsayi kamar yadda dazunai bayani ko matsowa aka yi aka bashi ko kuma sauran bayanan da nayi dazun kuma dada nonon nan daga musulma ne ko daga kafira aure aka yi ko ba aure aka yi ba duk magana ba ta sha bambam ba wannan shine abinda malamai mafi yawa suka tafi a kansa to amma wani misali ba ta ce da za a matso nono daga nonon namiji a samu nono a sha wannan shirme ne la ibrata lahu ba za a izina da wannan ba ba za a izina da shi ba na'am na'am ai wannan gaftu malam ana magana ne duk abin da nasaba take hanawa na auratayya to shan nono yana hanawa
kawai wannan shine zaka auna. Ina fata ka fahimta. Yauwa dan kada kamar yadda mu baya a zo sai an yi bayanin cewa dan uwa wani da wani ne ba za a aura ba, wance da wance ne, ko kuma wajen shan nona. Ai ka fahimta. Yauwa to sai wanne? Na'am. Na'am. أراد أن لمن أراد أن يتم الرضاعة. Abinda nake so memory ɗinka ya zakulo maka karatun da muka yi ayar sai da nayi lugude a kanta. Malam Abdulkadir ko ba haka ba kai? Duk wannan bayanin memory ɗinka ya dawo maka da bayanin da aka yi a kanta. Haulaini kamilaini. Haulaini sai da na fassara mai malamai suka ce haulaini. Na zo na ce kamilaini. Mai malamai suka ce akan kamilaini. Malam baya nan ne? Ta yi gamsu malam abinda ya sa idan aka ce haulaini ita shekara wata nawa ne? Wata 12. To shikenan idan aka rage wani abu ya zama haulaini, domin in ka samu shekara ɗaya da ɗoriya to fa ka dau shekara biyu. Malam Abdulkadir ko ba haka bane? Idan ka wuce shekara ɗaya to fa ka dau shekara biyu. To shekara biyun kamilaini ne ko kuma naqisaini ne? Ina fata an fahimta. Ina san duk wannan lugudan an yi shi a lokacin. To Malam Abdulkadir yawa yayi ke Malam Abdulkadir dabban layya abinda faqihai suke cewa kaga ai shekara ake magana ko ba shi ba? Amma idan rago ne in ne wata shida aka ce a dan tura gaba aka ce wata takwas, to dan wata takwas za a iya layya da shi. Dan shekara shi ne dama ka'ida. To kaga tun daga wata shida din nan har zuwa takwas har zuwa shekara duk ya sunan su shekara. Ina fata an lura. Saboda haka haulaini da Allah ya yi shuru a nan ya ce kamilaini, har ma na ƙara mana da cewa Imamu na Shafi'i ya ce haulaini ɗin nan ko da an samu toliya a kai ba komai. Ba a yaro yaro ba sai da ya shekara biyu da wata ɗaya, ko kuma a shan nonon da aka yi bayan shekara biyu ne da wata ɗaya aka ce duk ya shiga. Ya ce kai ko da ya kai da wata biyar duk magana ta zo cewa ba komai. Ina fata ma ya lura. Ta fito ba karatun ya fito? To yawa. Amina. Ai ina fata a in aka shigo a abin nan a ƙara kasa kunne sosai. To sai wanne? Maja ba a fassara ba? To wahadda Naja sabuwar nukuda ne ko kuwa? To na fahimta. Na gani ƙari Yahya ya ce wasu mai itu malika na ji Imamul Mazhabi ya kulu yana cewa an raza ta shayarwa ƙalilu ha ɗan kaɗan ɗinta ko kasiru ha da mai yawanta. Idan ka na fila hulain in dai tsakanin shekaru biyu ne to haramta, ta haramta ainihin wato abinda nasaba take haramtawa. Fa amma ma kana ba'dal haulaini, amma abinda ya zamanto bayan shekara biyu fa inna qalilahu,
dan kadan dinsa wa kathirahu, da mai yawa dinsa la yuharimu shay'an, baya haramta komai. Wa inma huwa bi manzilati at'ami, yana matsayin me abinci. To wannan dai duka kamar tishi ne ake akan maganar da cewa ana izina ne da kafin yaye yaro ko kuma kafin yaro ya zama ya cika shekara biyu. Ma jaa fi ar-rida'ati ba'da al-kibri, wannan kuma zata bayani akan abin da yazo na shayarwa bayan an girma, me matsayin sa. Haddathani Yahya an Malik an ibn Shihab annahu su'ila 'an rida'ati al-kabir faqala akhbarani 'Urwa ibn az-Zubayr ان ابا حذيفه بن عتبه بن ربيعه وكان من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان قد شهد بدرا وكان تبنى سالما الذي يقال له سالم مولى ابي حذيفه كما تبنى رسول الله صلى الله عليه وسلم زيد بن حارثه وانكح ابو حذيفه سالما وهو يرى انه ابنه وهو يرى انه ابنه ملا مقويم ها وهو يرى انه يوا وصل يسمى سي تيمن سي نغا كمر ملا بكركو ملا بكادر اي باك وصل رفعني وهو يرى انه ابنه ها وهو يرى انه سي كتسيا كما يوا وهو يرى انه yawo shi da hakan da yake wa huwa yara annahu ibnuhu, to shikenan sai ka sa koma anan an kahahu bint akhihi fatimata bint alwalid ibn utbah ibn rabi'ata wa hiya yawma idhin min almuhajirat alawwali wa hiya min afdal ayama quraish falamma anzala allah ta'ala fi kitabihi في زيد بن حارثة ما أنزل فقال عدوهم لآبائهم هو أخطط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم رد كل واحد من أولئك إلى أبيه فإن لم يعلم أبوه رد إلى مولاه فجاءت سهلة بنت سهيل وهي امرأة أبي حذيفة وهي من بني عامر بن لعي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله كنا نرى سالما ولدا وكان يدخل علي وانا فضل وليس لنا الا بيت واحد فماذا ترى في شانه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارضعيه 5 رضعات فيحرم بلبنها وكانت تراه ابنا من الرضاعه فأخذت بذلك عائشة أم المؤمنين في من كانت تحب أن يدخل عليها من الرجال فكانت تأمر أختها أم كلثوم بنت أبي بكر الصديق وبنات أخيها أن يرضعن من أحبت أن يدخل عليها من الرجال وأبى سائر أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن يدخل عليهن بتلك الرضاعة أحد من الناس وقلنا لا والله ما نرى الذي أمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم سهلة بن سهيل إلا رخصة من رسول الله صلى الله عليه وسلم في رضاعة سالم وحده والله لا يدخل علينا بهذه الرضاعة أحد فعلى هذا كان أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في رضاعة الكبير. نعم. حدثني يحيى هذا تدني ان مالك يا كربو دغ امام المذهبي ان مالك حدثني يحيى هذا تدني ان مالك يا كربو دغ امام المذهبي ان ابن شهاب يا كربو دغ ابن شهاب انه سئل شي ان تنبيه شي الرضاعه الكبير اكن شايروا تغندمه من متن يوا يا بتو يوا shayarwa ta gandame ma mutum me hukuncin ta fa kala sai ce akhbarani uratu ya zantar da ni ya gaya mun
ibnu zubair dan zubair anna aba hudhayfa abu hudhayfa dan utba dan rabi'a wa kana min ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan babban mutun ne yana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana kan shahida badaran ya halarci yakin badar wa kana tabanna saliman ya riki salimu dan sa na rana yawa alladhi yuqalu lahu salimul maula abi huzaifa wanda ake cewa shi salimu bararran bawan abu huzaifa kama tabanna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riki zaid ibn haris zaid dan zaid ibn haris zaid dan harisata ya rike shi dan sa na rana wa anka abu huzaifata saliman sai abu huzaifa yayi wa salimu aure dan sa kenan na rana wa huwa yara a irin wannan tafiya da ake shi abu huzaifa yana ganin shi salim annahu ibnuhu shi dan sa ne ankahu bint akhi kuma gashi ya aura masa ya dan uwansa fatimata bint alwalid ibn utbata ibn rabi'ata ita ya aura masa wa hiya yawma idhin ita a wannan ranar min almuhajirat tana daga cikin mata da suka yi hijira al-uwali na farko wa hiya min afdali ayama quraish tana daga cikin mafifitan matan quraishawa wa'anda ba su da aure falamma anzalallahu ta'ala ya inda Allah tabaaraka wa ta'ala ya saukar fi kitabi a cikin alqur'ani fi zaid ibn haris a cikin sha'anin zaid dan harisata cewa wannan falamari ba haka yake ba annabi zaidu ba danka bane saboda haka kowanne mutum ya kamata a mayar da shi a danganta shi ga ubansa to ma anzala abinda Allah ya saukar fa qala sai Allah tabaaraka wa ta'ala ce uduhum li abaihim wa'annan wa'anda kuka yi ƴaƴan rana da su ta tashi kada a saki kiran wani da sunan uban wani ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba baban wani bane cikin maza khatimun nabiyina ne idan ko aka ce akwai dan sa wane dai kaga kenan bai samu wannan matsayin ba tunda shi annabi ai shi yake haihuwar annabi yawa to kaga wannan darajar ta annabi kaga babu ita to saboda haka ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maza duk suna yara suke rasuwa waɗanda ba su fahimci haka ba sai suke wa manzon Allah jafa'i irin su Asi dan Wa'ilu wata rana ya taho zai manzo Allah zai fita shi kuma zai shigo wajen Qurayshawa nan ne ake zaman to dama shi Asi dan Wa'ilu a wajen kiyayyar annabi ta kai ya zama zautacce soyayya tana zauta masoyi kamar yadda kiyayya take zauta makiyi to Asi dan Wa'ilu wajen kin annabi zautacce ne har tsokanar sakafirai suke yi shikenan da ya taho annabi ya wuce annabi yana ji sai yake tsokanar sa yaya Asi waye muka kai crossing da shi anan kamar da kai da waye daga ka shigo ya fita sai ya ce wani ne ba mai yankakken bayan nan ba to lokacin sai di Ibrahim dan manzon Allah bai dade da rasuwa ba manzon Allah ya ji bai ji dadi ba to amma da yake kamar yadda Imam al-Busiri yake cewa wa akhul hilmi da abuhul igza mai halim ba sabur ba halim yana gaba da sabur halim shine wanda za a yi masa ya jure a sake masa ya jure a sake masa ya jure shi yake cewa akhul hilmi ma abucin hilmu da abuhul igza to saboda haka manzo Allah da ya daura wannan abun mara dadi sai ubangiji ya saukar masa ya saukar da ansa da raddi yace inna a'tainaka al-kauthar annabi ga wata baiwa da zamu yi maka fa salli li rabbika wanhar wani kari inda shani aka waccan maganar da kaji mara dadi manta da ita wanda yayi maka wannan izgilin
huwa al-abtaru shine mai yankakken baya dan cewa ƴaƴanka maza sun rasu to ai duk dan kirki zai zama danka waye ba sai ya danganta ga annabi Allah kai shi ya daga hannu kagadi a yau in kaje inda yafi daraja shine inda annabi yafi zama amma yau in kaje ko mai unguwa aka yi maka a garin makka aka ce ka nuna gidan su asi dan wa'ilu baka nuna ba da akwai takarin da sai mu tambaye su mu ce da Allah su da suke zama maka ko akwai wanda ya san gidan su asi dan wa'ilu balantana dangin su kaga asi dan wa'ilu ya tabbata abtau mai yankakken baya amma kana shiga makka kai dukkan musulmin da kaje dangin annabi za ka gansu zaka ga jikokin sa zaka ga yana sa kaga annabi bai zama abtaru ba waye abtaru shani aka asi dan wa'i to wannan shi yasa dai maza Allah sallallahu alaihi wasallam suna maza suke rasuwa saboda ita haihuwa ana yin ta ne domin wanda ka haifa inda ka tsaya ya ci gaba to annabi da ya rasu aikin da ya bari kan kowa yake saboda haka ai babu bukata a ce ƴaƴansu ne za su tafi yadda shi yawa to saboda haka Allah ya bata wannan tsarin sai Allah ya ce ud'uhum li abaihim kowa a kira su da babansa zaidu me dan harisata to abu mara dadi ya zo zaidu ya saba a ce da shi zaidu dan muhammadu ai kai ka san wannan ai dadin sa ya isa zaidu dan muhammadu ai ba a makka ba ko anan aka ce zaidu dan muhammadu ai zaidu zai ji dadi to Allah ya zo ya ce a ta tashi to kaga a zahirin magana an bata wa zaidu kama Allah da yake shine ahkamul hakimina wanda yafi kowa hikima wanda ba abinda zai karba in dai an yarda shi ya karba sai ya dawo da irin wannan ko wanda yafi shi abinda yake da wahala a yarda shi ya karba amma in an yarda shi ya karbi kaza to zai dawo da irin wannan abun ko wanda yafi shi to yau gashi zaidu an bata masa cikin ƙwaryar garin makka an daina cewa zaidu dan muhammadu sai dai zaidu dan harisata kamar ya ce baya kenan Allah ya ce a ku bi ni sannu duk wanda na karbi wani abu nasa ina da yadda zan bayar masa sai Allah ya saukar a cikin alqur'ani falamma qaza zaidun min hawa taran ka gaya man tun daga bakar hannasa wani sahabi ne aka faɗi sunansa ba a biya ba hadda kari tun da kaga har duniya ta tashi za a rinka faɗa zaidu a alqur'ani amma ba sai dai abubakar a alqur'ani babu sai dai umaru a alqur'ani amma ga zaidu sunansa ya tabbata a alqur'ani falamma qaza zaidun min ha wa taran zawwadnaka to kaga nan an biya to zaidu su Quraishawa an zo an canja musu wani tsari ƴaƴan da suka zo suka haifa na rana an zo an ce ba a yarda da su ba to amma idan ka dauko alaƙar dan adam da kuɗi dan Allah da wancan da wannan wanne ne yafi ina fata mu taho da darasin da ne mana alaƙar dan adam da kuɗi dalilin da ya sa aka sa hikimar rabon gado ina fata mun tuna da wannan karatun mun tuna da shi ai cewa dan adam akwai wanda inda za ka bashi ya auna ya ga in ya mutu wagai ruhum ne za su gaji kuɗinsa wallahi zai daina nema ya ce a kan me daga nan har in mutu ba zan cinye dukiyata ba
ubangiji ya ce a'a kada ai haka dan adam kada to ya zai ubangiji a ci gaba da nema har mutuwa to ai ni abin da nake tsaye inda mutuwa zai da dukiyata haka wage ruhun ne fa za su ci ubangiji ya ce a ba wage ruhun bane ai ƴaƴan ka za a ba a wannan magana a saurara suwane da suwane a saurara to baba kada babanka za a dan san musu kadan to ba laifi baba dan san mata ba laifi da baba dan san musu matanka za a dan ƙyan musu kadan wance don to shike na dan ƙyan musu ba laifi a dan ƙyan musu tunda da yasu wani za a ba aini na yadda to yake sai a sake aita nema to yanzu wanda yake da wannan a gaban sa za ka raba masa da wani dan rana yace kuma ya zage da nema yaya ai kaga wannan tsarin na Allah shine daidai kawai dan tsatso a bashi dan tsatso wanda ba dan tsatso ba shikenan ba dan tsatso bane yafi zama daidai to kuma a soma abin daga gidan annabi da in ba a soma daga annabi ba kaga abin ba zai gyaru ba to fa kana ud'uhum ku kira su li'abaihim da iyayen su huwa qasadu inda Allah shine mafi adalci a wajen Allah fa illam ta'lamu abahu idan baku san iyayen su ba fa ikhwanukum to su zama ƴan uwanku fidini a cikin addini wa mawalikum da kuma wato bararrun bayan ku rudda to da aka faɗi wannan sai aka mayar da kullu wahidin kowane ɗaya min ulaika daga wancananka ila abihi zuwa ga babansa fa illam yu'lam abuhu idan ba a san babansa ba rudda ila maulahu sai a mayar da shi zuwa ga ainihin mai gidansa فجاءت سهلة بنت سهيل سهلة اس سهيل سي تزو وهي امراه ابي حذيفه اتا ماتر ابي حذيفه تي وهي من بني عامر بن لؤي تنا دشن بني عامر بن لؤي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم زوا ga manzon Allah faqala sai tace ya rasul Allah ya manzon Allah kunna na ras aliman muna fada wata matsala ka dan jira zan zaka dan yi lati yau zaka dan lati mu gama sai ina son ganka to ka je ka dawo karfe 4 ko zai wuce to ka je ka dawo to ka dawo da yamma na'am mene ne yake cewa rudda kul fa illam yu'lam abu idan ba a san babansa ba rudda sai a mayar da shi ila maulahu zuwa ga ainihin wa ila maulahu zuwa ga wato ubangidansa fa ja'al sahalat sai sahalat tazo bint sahal israilu wa hiya imra'atu abi hudayfata wa hiya min bani amir ibn al-ay ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga manzon Allah fa qala sitti ya rasulullahi ya manzon Allah muna fada matsala kunna da ra saliman muna ganin salimu waladan da ne a wajen mu wa kana yadkhulu alayya hatta kai yana iya shigowa a wajena wa ana fudulun ba sai na kinsa ba yawa wa ana fudulun ba sai na kinsa ba haka zaka fassara shi ya fi maka yalwa yawa saboda in ka ji yadda malamai suka kwacancana shi wa ana fudulun da zane na ya kwaye wa ana fudulun ban sa mayafi ba wa ana fudulun gaye nan dai to saboda haka da Hausa sai ka ce wa ana fudulun bankin tsa ba yawa to ya kai yana shigowa a auje na wa ana fudulun bankin tsa ba walaysa lana illa baitun wahidun gidan mu ɗaya ne nan ake didima da mu da shi duk muna guri ɗaya fa ma za tara to annabi ya zami da wannan lamari ko rasa zami ko kuma ya za a yi fa kana da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce ardihi khamsa radaatin shayar da shi shayarwa biyar to da annabi ya gaya mata haka tace annabi in shayar da shi wannan dan da mai bukatan annabi sai da idaniya yace da in kin shayar da shi mijinki in ya san kika ce kin shayar da shi ai shikenan zai dinga kallon sa matsayin me matsayin da domin abin da yasa a cikin abin da ta faɗa tace to mai gida na fa ya so mu canja min
ya soma canja man na soma ganin alamar baya da gantsuwa akan yadda Salimu yake shigowa a kowane hali yake samu na yace to abinda zaki kenan to anan wasu malamai suke cewa to abinda aka yi kenan ta koma ce da shi to shikenan na shayar da shi yana matsayin dana kauli na biyu aka ce a'a ba haka akai ba ai annabi shi yake da komai shan tai shan yayi din yana gandame mal din ya shano nan saboda me annabi ne yace ayi shi kuma kaida dake tsakanin mu da shi wa ma atakumur rasulu faquzu duk abinda annabi yace ku yi to ku karba shi kada yake da wannan certificate din a wajen Allah su abinda wanda ba san sufaye ba da ake cewa mallikhu nafsaka fala tudabbiri wa kun kamayitin dawaman tahburi shehin ka ka mallaka masa kanka ko da yaushe ka zama kamar gawa a hannun mai wanka to ka kware abinda ake nufi anan ba wai shehin kai umarce ka da saban Allah kai ba ai shehin da zai ce ka saba Allah ba shehi bane وطلب مربيا خبيرا ناصحا كامل عرفان اماما صالحا wannan imam ne wannan salihu ne wannan khabiru ne saboda haka wanda zai ce a saba wa Allah wannan ba ba shehi bane wani abu ne daban to abinda yasa su sufaye suke haka shi dan adam yana da wata kaida wacce ba za ta canja ba ina da tambaya kowa ya ba kansa ansa ina aka taba ganin mai kudin da ya amince wa yaron da bai fi biyayya a wajensa ba alajiyar ya ce a'a anan kaga in ka dauko rayuwa ta masu kudi gaba daya yaron da yafi biyayya yaron da yafi amana yaron da ya bada kansa aka yadda 100% aka jarraba shi kusa da nesa ciki da waje dan ba za a amince maka ba sai an yi maka haka to alayi dai na kudi ba a taba samu haka ba to alayi na siyasa nan ba mu da yan siyasa to shi ma ina tabbatar muku da cewa duk dan siyasar da ka ji ya tsaya wa wani to ya juya shi kamar yadda ake juya waina a tanda ya ga shahidin sa ne dan gashi gani kashe shi ka ne ninsa ne idan ko ba dan gani kashe ninsa bane ba zai yadda ya me ya tsaya masa balantana ya amfana da shi to kaga alayin siyasa kenan alayin sarautar gargajiya yalla bai ko za ku yi magana in kaga an nada wa mutum rawani an ce kaza ne to an yadda wannan shahidi ne akan fada akan sarki sai ya mutu kana sai ya ce to an nada masa kaza akan sha'anin ilimi kuwa wanda bai zama bawan malam ba to da shi da karatu sai dai ya saurara ba haka yake ba malam kafi kuka samu karatu ba haka yake abin ba to a tasawufu ne kawai mutum zai samu ma'arifa bakas magana ta fito saboda haka ba wani abu bane na daban sunna ce ta rayuwa mallikuhu nafsaka fala tudabbiri wa kun kamayitin dawaman tahburi haka abin yake ba wai wani abu ne daban ba wai ka zo shikenan ka ba shehi kanka ba yace je ka shagiya ka ce to a karma kallah ko kuma ka daina sallah to a karma kallah ba haka bane wannan sunna ce ta rayuwa shi yasa kullun ake cewa shehu Tijani in ya fadi magana almajiransa ya kamata a tambaya idan kace zaka fassara ta da tunaninka
ba za ka fahimta ba, sai dai ka muna na musu zato, ka yi jeji, ka ɗauki alhaki, ka gaya musu abinda ba shi suke nufi ba. Amma da za ka gaya, da za ka tambaye su, ko ka tambayi ‘ya’yansu, sai su ce ga yadda abin yake, to zuwa yake zaton haka. Duk in ka tafi wajen masu ka sufaye abin da suke fara yawan shirin kamar mutane suna biyayya, makauniyar biyayya, abin ba makauniyar biyayya muke ba. Na gaya mana Malam Abdulkadir, akwai lokacin da wani sahabi Shehu Ibrahim, ana cewa shi Usman Jaye, na taɓa gaya muku, bai fi shekara ɗaya ba, aka sa wani malami ya yi lacca da shi da Shehu Malam Tijjani Usman, haka aka ba shi ya yi lacca a kansu. Na yi rikodin ɗin lacca a iPad ɗina da wannan Usman Jaye ɗin da sai da ya yi Shehu Malam Tijjani Usman, haka ya yi lacca a kansu, kuma ya faɗi abubuwa na ban mamaki game da waɗannan bayan Allah. To wannan bawan Allah, ba a taɓa samun babu wani sahabin Shehu wanda yake wato dab da Shehu irinsa ba. Saboda idan Shehu ya so magana, in ya tsaya shi sai ya ƙarasa, idan Shehu ya yi majalisi, in ya yi tari a gurin, wallahi sai ya yi tari, wallahi sai ya yi tari. To wannan Usman Jaye ɗin shi ne yake cewa, kai jama'a, kada ku yi zaton makauniyar soyayya muke wa Shehu Ibrahim, kada ku yi zaton da ka muke biye da Shehu Ibrahim. Ya ce wallahi da Shehu Ibrahim zai shigo masallaci, ya shigo da kafa hagu, sai mun tambaye shi dan me manzon Allah yana shigowa masallaci da kafar dama, kai kake shigowa da kafar hagu. Shehu Ibrahim mun sallama masa ne saboda mun ga ya riƙi shari'a gam-gam, kuma ya santa tangaram. Shi ne yake sallar Juma'a idan Shehu Ibrahim baya nan, lokacin sai Sayyidi Ali Sise yaro ne. Idan ya zo matattakala uku ce, amma baya kaiwa ta ukun inda Shehu yake zama, a ta biyu yake zama saboda ladabi. Amma kuma ga abin da yake gaya wa Shehu Ibrahim, kafin a so makabalu, Shehu Ibrahim ya yi magana akan kabalu, duk Senegal sadalu ake yi, kuma Afirka gaba ɗaya sadalu ake yi. Shehu Ibrahim ya gama bincikensa kakaf akan kabalu, kawai sai ya kama kabalu. Shikenan ya yi rubutu. To lokacin da Usman Jaye ya riga Shehu zuwa aikin haji, Usman Jaye da ya je aikin haji, sai ya ga mutane suna kabalu, ya yi tambaya, aka gansar da shi cewa lalle hadisan manzon Allah ingantattu su suka tabbatar da sallar kabalu. A ransu sai ce, a to dan mai Shehu Ibrahim mun bashi kanmu, amma zai bari muke sallar sadalu, ga manzon Allah sallar kabalu yayi. Sai ce to in na koma gida ɗayan biyu, amma Shehu Ibrahim ya koma ya sa mu dinga sallar kabalu, ko kuma mu za mu dinga sallar kabalu mu kyale shi. Da ya zo sai zo gaida Shehu Ibrahim, Shehu ce, a sai ne Usman an dawo. Ya ce, ai na dawo. Ce son da zuwa, son da zuwa. Sai Shehu ya ɗauko raf'ul malami ya ce, baka nan akwai rubutu da na yi. Sai ya bashi, ya ce, na san a aika. Ya ce, wallahi ka ji tunanin na zo da shi. To saboda haka wanda yake zaton tsufaye suna bin mabiyansu ne makahon bi, ba haka yake ba, ba makahon so ba ne. Yawwa, amin amin. To sai wani aha, to na wajen da yake ba ma za ta ra aha fi sha'ani fa qala la, sai manzo Allah ya ce, ardi iki shayar da shi 5 rafa'atin,
shayarwa biyar fayaharumu bilabaniha sai ya haramta gare ki ya zamanto muharraminki saboda nuna da ya sha ko fayaharumu sai ya haramta bilabaniha saboda ya sha nunan ta wa kanat tarahu ibnan min ar-radaa ta kasance tana ganin sa da ne na shayarwa da aka zo kuma aka gaya wa mijin nata dayan abu biyu aka yi amma dai zuwa tai ta gaya musu ta ce to kai fa yaron nan fa wata ta samu ce menene yace ai yanzu na shayar da shi kaji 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 ko kuma shayar da shi din tai domin annabi abin da yace ai shi za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dama a fadar Allah yace ai abin ayi abin sawa'un Allah ne yace ai ko kuma shi yaga cewa haka ya kamata ayi ina fata mu lura da kyau yana da wannan damar saboda ayar da Allah yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu babu bukatar tambaye ina hujjarka ina Allah yace mu yi kaza ba za a gaya wa annabi haka ba wa ma nahakum anhu fantahu abinda duk annabi yace a bari ba za a ce to ai Allah yace mu yi kaza ba ba za a gaya wa annabi haka ba abinda yake tabbatarwa cewa annabi yana da wannan matsayin shine hadisin haji na wato da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuhan nas إن الله كتب عليكم الحج فحجوا أقرأ الحابس سيتاشي أفي كل عام يا رسول الله فسكت حتى قالها ثلاثا من ذا الله يتي ذروني لو قلت نعم لوجبت أي كاقا أنا كاقا أنا أي كاقا أنا ليباشي شكك كداما شي وادا ياتي إيه sai Allah ya ce eh mun endorse da annabi ya ce eh sai Allah ya ce eh amma da annabi bai ce eh ba sai ubangiji ya ce to eh walillahi ala nas hajjul bait man istata'a shikenan ai man istata'a din anan kaga saboda wannan rahmat ta annabi tana da tafsili da yawa amma dai ba magana muke akan ta ba to sai wane to saboda haka anan duk ɗayan biyun wanda duk kace an yi to an yin na'am na'am to to za a baka ansa da tijo amma ba dan ka tsufa ba da ka san mutane ba san a ce da su da tawa mu karasa wannan hadisin fa kanat tarahu ta kasance tana ganin sa ibnan min ar-radaa ne na wajen shayarwa saboda haka mijinta hankalinsa ya kwanta ba ka bar bidalika Aisha to wannan hukuncin sai Aisha ta dauka tace shikenan na samu makama fi man kanat tuhibbu an yadkhula alaiha a cikin wanda take son ya rinka shiga a wajenta min rijal daga mazaje in ya girma wannan fushi zaka fassara wannan yawa dole sai ka kara da wannan fassar wanda take so ya shiga a wajenta in ya girma wannan abun da akai da wannan baiwar Allah shikenan dai akai ba a sake ba yawa saboda haka malamai suke cewa wannan abun ainihin wato ruhusa ce annabi ya yi wa wannan ita matar saboda neman da ta yi din nan annabi ya kuma damar da yake da ita ya bata yawa saboda haka sauran mutane ba sa yi haka ba mutum gandame ne a bashi nono ko ya sha nono kawai da shi da fanta ko coca cola duk ɗaya ne yawa to shi ne
amma wannan tunda annabi yayi ce ga yadda za a yi to ga yadda za a yi eh to amma ita sai ta na Aisha ita sai ta ce a'a ita fa ta ga hukunci tunda abinda ke hujjarta ai annabi bai ce kai kadai aka yi wa ba abinda suka faɗa kenan saboda annabi akwai wani sahabi akan zancen rago wanda bai zama musulmi ba abinda akuya wacce bata zama musulmiya ba annabi yace kai layya da ita kai kadai banda sauran mutane akuya in bata zama musulmiya ba ba a layya da ita sai wannan sahabin suka ce to ai inda ita Aisha tace inda abin ita kadai ce da Salim ne kawai da shikenan annabi sai ce kai kadai banda sauran mutane to annabi bai faɗi haka ba shine hujjar ta da ta dauka ta rike na'am asali na layya akuya in ba ta yi shekara wata 12 ba ko dan akuya baya halitta a yi layya da su idan aka yi ba ta yi ba amma rago daga wata 6-8 shekara duk ya iya yi layya shi rago in ya samu kiwo ya danganta ga kiwon da ya samu da lafiyar da Allah ya bashi har tinkiya da rago da tinkiya hukuncinsu daya amma akuya da dan akuya sai sun shekara wannan sahabin kawai aka ce koda bai kai ba in ya yi hira shi kenan to sai wane wannan abi burdata sunansa kenan sahabin yawa manzo Allah yace jaza'a in ya samu akuya kiba ko bata shekara ba ya iya yin layya da ita eh amma banda sauran mutane yawa abi burda yawa to shine na'am anyar kula fakarar ta'amur ukhtaha ta kasance ma tana umartar yar uwarta ummu kulsum binta abubakarin wa banat akhiha da yaya mata na yan uwanta na dan uwanta an yurdi'na su shayar da man ahabbat wanda take so an yadkhul alaiha wanda zai rinka shigowa wajen ta mai rijal daga maza in ya girma wannan ita kadai take da wannan hukuncin wa aba sa'iru azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam sauran matan annabi suka ce a'a ba mu yadda da wannan hukuncin na Aisha ba an yadkhul alaihinna bitilkar rad'ati da irin wannan shayarwar ahadun wani ya shigo minan nazi daga mutane alaihinna akan suka ce ba za mu yadda ba wa qulna sai suke cewa la wallahi mun rantsa da Allah ba za mu yadda da haka ba ma nar allazi amara bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni da shi ga sahalata bint suhailin sahalata es suhailu mu ba ma ganin sa illa ruhsatan face wani rangwame ne annabi yayi mata ita kadai banda sauran mutane mi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga manzo Allah fi radat salim a cikin shayid da salim wahada wushi kadai la wallahi a'a wallahi mun rantsa da Allah a'a la yadkhulu alaina bi hadhihi ar-radaati ahadun ba wanda zai shigo mana da irin wannan shayarwar fa ala hadha kana azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam fi radat al-kabir akan wannan hukunci ne matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke akan shayar da gandame man mutum na'am banda Aisha وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار انه قال جاء رجل الى عبد الله بن عمر وانا معه عند دار القضاء يساله عن رضاعه الكبير فقال عبد الله بن عمر جاء رجل الى عمر بن الخطاب فقال اني كانت لي وليده وكنت اطؤها فعمدت امراتي اليها فارضعتها فدخلت عليها فقالت دونك فقد والله ارضعتها فقال عمر اوجعها وات جاريتك فانما الرضاعه رضاعه الصغير
وحدثني عن مالك يا ايضا تدين ان مالك يا كبر امام المذهبي ان عبد الله بن دينار يا كبر عبد الله بن دينار انه قال يا جاء رجل وان متين يزو الى عبد الله بن عمر زو سيد عبد الله بن عمر وانا معه انا تاري دشي عند دار القضاء ادار القضاء يساله يانا تنبيه سارضاءه لكبير مي حكمين شان babban mutum gandame mai mutum idan ya sha nono a wajen mace bakala abdullahi bin umar sai sayyidi abdullahi dan umar yace jaa rajulun wani mutum kuwa ya taba zuwa ila umar ibn al-khattab wajen sayyidi umar dan khattab bakala sai yace inni kana li walidatun ina da wata kuyanga wa kuntu aqauha ina kusantatta fa amadat imraati sai matata ta lallaba wajen wannan kuyangatawa fa arza'ata sai ta shayar da ita nono fa dakaltu alaiha sai na shiga zan je wajen wannan kuyangatawa fa qala sai ta ce dunaka akhir akhir tsaya tsaya fa qala wallahi arza'ata yace lafiyar ci ai na shayar da ita ba kai ba ita fa qala umar to sai di umar da aka zo aka gaya masa maganar aka ce to kaji sayyidi umar abin da akai me za a yi fa qala sai yace auji'iha kaje ka mangare ta kawai wasu malami suka ce a a ba haka sayyidi umar yake nufi ba auji'iha kawai manta da ita ka ci gaba da kusantar matarka domin shi abin da ke waje'u kala biyu ne wanda aka mangare ai ya ji zafi amma kuma wanda yake ya shirye ki timirmira ko ai haka take ko wanda ya shirye ki timirmira akan mace tana miji yana da kuyangarsa yana saduwa da ita aka yi ki timirmira aka shayar da ita nono wai saboda taharanta ai kaga ita wacce ta yi ki timirmirar idan aka ci gaba da saduwa da ita ai kaga an ta ji haushi duk abinda ta ya tashi a tutar babu shine to wannan duk yana cikin auji'iha wa tijani take yace ka zo ga kuyangan nan taka fa inna marada'atu shayarwa rada'atu sagiri shayarwar mutun yana kankane shekara biyu ko kafin ayaye mutun wa haddathani an malik an yahya ibn sa'id an rajulan sa'ala aba musa al-ash'ariya fa qala inni masistu an imra'ati من ثديها لبنا فذهب في بطني فقال أبو موسى لا أراها إلا وقد حرمت عليك فقال عبد الله بن مسعود انظر ماذا تفتي به الرجل فقال أبو موسى فماذا تقول أنت فقال عبد الله بن مسعود لا رضاعة إلا ما كان من في الحولين فقال أبو موسى لا تسألوني عن شيء ما كان هذا الحبر بين أظهركم وحدثني أن مالك يا زنتني أن مالك يا كبرك إمام المذهبي أن يحيى بن سعيد يا كبرك يا حيات سيد أن رجل يشي أكون متن سأل أبو موسى الأشعري يا تنبئ سيد أبو موسى الأشعري فقال سيد الشيء إني مسست أن إمرأتي من سديها لبنا ني ناشانونو دقواتو هنسر ماتاتا معنى ناشانونو دقانونا ماتاتا فذهب في بطني كما إنا جنشنا حدي فقال أبو موسى سي أبو موسى يشي la uraha illa kana harma yace kai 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 ka hade yace ana hade gaskiya yace to abu ya baci ni ina ganin kawai ta haramta a wajen ka fa qala abdullahi bin mas'ud to sayyidi abdullahi dan mas'ud yana kusa sai yace unzur ma za ta yace ka sake duba an fata wannan da ka bayar fa qala abu musa fa ma za ta qulu anta to kai a wajen ka menene wanda ya sha nonon matarsa me hukuncin sa fa qala abdullahi ibn mas'ud sai sayyidi abdullahi dan mas'ud yace la radata illa ma kana fil hawlaini yace ba a izna da shan nono sai dai idan ya zamanto bayan shekara biyu ne yace wannan da shi da fanta da coca cola duk dai ne illa ma kana fil fa qala abu musa sai abu musa yace la tasaluni to jama'a dan Allah roƙon da nake muku kada a sake yi man tambaya ta addini ma kana hadha alhibru bayna azhurikum muddin wannan gungume man malamin yana tsakanin mu kawai duk tambaya ai masa eh ina ganin sai mu tsaya nan ko amin amin
amin amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah har yanzu bai ji ansar ba to alhaji umar ayyan shi ne ni na sai ya ji bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim al-jamidin إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير فامن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.